dole ne mu yi hakuri da jama'a. Idan ba haka ba, za mu dinga bata lokacin mu ne wajen fadar da ba zai amfane mu ba. Dole ne kai ba daidai ba, sannan dole ne ai maka ba daidai ba. Dukan mu ɗan adam ne masu kuskure. Assalamu alaikum. Sunana Muhammad AC daga AC Islamic TV. Ramadan Kabir.